Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu dangane da ganin cewa kowanne abu yana tafiya a mahallin shi, kuma kowanne abu yana tafiya akan abin da ya dace. To ‘yan uwa, muna ta gaya muku muna kan wannan birji mai albarka wanda masu shi mun ba ku labari irin abubuwa da baiwa da Allah ya musu, sannan kuma mun gaya muku dukkanin abubuwan su waɗanda ba sa so da wanda suke so, kuma mun tsaya akan cewa kada ka auri mace mai wannan birjin ka ce ba za ka dinga mata biyayya ba, ma'ana ka ce za ka dinga nuna mata iko. To su masu birjin nan gaskiya suna son lallahi, kuma mutane ne waɗanda su ma mazan su ba sa son tsawa, ba sa son hayaniya. In kina da miji mai wannan birji kika ce za ki dinga bin shi da tsawa da maganganu na rashin kyautawa, to gaskiya auren ku zai rabu. Su ba sa tolerating akan nan gurin. To sannan bayan haka kuma mun gaya muku cikin sana'un da mai wannan birji zai dinga yi. To sannan kuma haka akwai abokanan kasuwancinsa suna da yawa. Na farko dai mutum ne wanda zai iya haɗa kasuwanci da mai birjin Jauza'u, haka kuma zai iya haɗa kasuwancinsa da mai birjin Dalu. To wannan kasuwanci idan zai fara kamar yadda na fara muku bayani, haka bayanin yake tafiya daidai. Idan zai yi wannan kasuwanci, to idan ya haɗa da masu wannan birji, to gaskiya ciniki zai dinga faɗaɗuwa, sannan kuma zai sami yanda yake so. Dukkanin abin da aka tsara kuɗi za su dinga shigowa da riba. To in an samu so samu, idan kuma an samu akasin haka, to dama shi mutum ne wanda yake kuma ya iya sulhu da mutane. Saboda haka shi wannan mai birjin idan ya samu shugabanci ya iya, saboda ya iya sulhunta tsakanin wannan da wannan, ko tsakanin waccan da waccan. Sannan kuma daga ƙarshe dama a cikin birjinsa yana nuni akan cewa shi mutum ne mai yi wa jama'a adalci. To a dalilin wannan adalcin da yake da shi shine za ka ga mai birjin ko da ba malami ba ne, za ka ga dukkanin wani abu da zai yi ana samun fahimta a gurin shi, tsakaninsa da mutane baya samun matsala. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna da wani irin tunani, nan da nan ko abu kuke da su ne sai sun yi kamar sun yarda yanzu sai ka ga sun kuma canza shawara. Su dai suna da saurin canza shawara, kuma suna da hikima ta magana, kuma mutane ne matsalarsu dai suna da jari hujja. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna kaman da muskilanci, irin mutanen nan da za ka ga su ba su da alƙibla. Ka san akwai mutumin da za ka gan shi, shi dai gashi za ku iya haɗa komai da shi, amma kuma yana da wuyan sha'ani, ka kasa gane gabansa, haka kuma ka kasa gane bayansa. To masu irin wannan birjin suna da wannan ɗabi'a, sai an ta haƙuri da kiyaye musu, amma kuma suna da sauƙi idan Allah ya sa ka fahimce su. Sannan haka kuma mutane ne waɗanda sukan iya ƙirƙiran abu yanzu, za su iya ƙirƙiran abu yanzu nan, ko irin na social media yanzu tunda duniya ta ci gaba, ko kuma irin abubuwan da suka shafi zamani wanda za a iya zaunawa a ƙirƙiri abin wanda mutane za su amfana da shi. Yanzu ka auna kamar irin social media nan, in ba da irin waɗannan tunanin mutanen masu fikira ba, ya za a yi ka zauna ka ƙirƙiri abin da duniya ce take amfani da shi. Saboda haka faɗaɗa tunani yana da kyau. Duk masu irin wannan Allah ya musu baiwa, kar su dunƙula tunaninsu guri ɗaya, kullum su zama masu fitowa da al'umma abin da za su amfana. To saboda haka wannan birji yana ɗauke da abubuwa na abin mamaki irin waɗannan, kuma za mu ci gaba da sauran abubuwan in Allah ya ba mu iko. Za mu dakata a nan saboda hali na lokaci da yanayi, insha Allah.